Barka da zuwa wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka. Muna yi muku marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara mai suna Asirin Azwan. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai muke fara dukkanin lamari. ‘Yan uwa, Assalamu alaikum. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Sadauki Safwan ya debe ta tare da faɗin yake amarya. Ki sani haƙiƙa tafiyar da zan yi tafiya ce mai matuƙar haɗarin gaske. Idan har kika bi ni yin wannan tafiya, to tafiyar daidai take da neman ajalinki kika bi ni da kanki. Amarya ta debe shi tare da faɗin, na aminta na mutu a bakin damisa ko kura da rashinka a kusa da ni. Matuƙar zan mutu a gabanka kuma na san kana tare da ni, to ko ba komai na san za ka haƙa rami ka binne ni da kanka. Nan dai Amriya ta sake rikirkicewa Sadauki Safwan. Dole Sadauki Safwan yana ji yana gani, babu yanda zai ya ci gaba da tafiya da Amriya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Baƙar Uguba kashi na 14. A nan suka kwana suna ta famar hirarrakinsu har garin Allah ya waye. Kafin su tafi, Safwan ya kama musu kifi mai tarin yawa, sannan suka cika salkarsu da ruwa. Bayan sun hau hanya sun ci gaba da tafiya, babu abin da yake tsayar da su in ba sallah ba. Idan suka tsaya suka yi sallah sannan kuma su ci gaba da tafiya, sai kuma idan gajiya ta kama su tsaya su huta. Yawan ibadar da ta ga Safwan yana yi yasa ta yi sha'awar addininsa. Amriya ta furtawa Safwan cewa tana sha'awar addininsa. Ya matuƙar farin ciki sosai da jin haka. Dama abin da ya hana Safwan tallata mata addinin domin kada ya takura mata. Amma a yanzu tunda har ta sha'awa da kanta, ta kuma furta tana da ra'ayi. Don haka Safwan ya matuƙar jin daɗin faruwar wannan al'amari. Nan take Safwan ya biya mata kalmar shahada ta maimaita, tare da karanto mata wasu dokoki mafiya sauƙin riƙewa. Safwan ya ce mata, na yi matuƙar taya ki murna da kika karɓi addinin Musulunci. Hakika shine addinin gaskiya, kuma ina so ki sani, Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Sannan ina so ki sani Allah maɗaukakin sarki buwaye ne shi gagara misali, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Allah shine wanda ya halicci rana ya yi wata, kuma shine ya halicci sama da ƙasa. Shine wanda ya halicci sama ba tare da ya sa mata dirka ko wani ginshiƙi ba. Dukkanin wani abu da kika sani a doron ƙasa, Allah shine mahaliccinsu. Daga yau kin zama cikakkiyar musulma. Safwan ya koya mata wasu abubuwa da suka zama wajibi a gare ta koya. Daga nan suka nausa suka ci gaba da tafiya ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Safwan da kuma Amriya. A can kuwa ɓangaren tawagar da Sarki Bilhaz ya tura domin neman Safwan da kuma kan matsafiya Fartisa. Tuni sun daɗe suna keta dazuzzuka domin yau kimanin kwana 18 kenan suna tafiya. Dukkanin wannan abin da yake faruwa, matsafiya Fartisa tana gani a cikin madubinta na tsafi. Al'amarin ne matuƙar ba ta dariya, wanda ya sanya ta kecewa da dariya har sai da ta tuntsire daga kan kujerar da take zaune. Bayan matsafiya Fartisa ta gama dariyar, sannan ta ci gaba da magana tare da cewa, na rantse da darajar gemun kakana sai na ga bayan Sarki Bilhaz da kuma dukkanin mutanensa. Idan har kun san wata, to ba ku san wata ba, hakika sai na ga ƙarshen ku. Matsafiya Fartisa na gama wannan magana ta tafa hannayenta guda biyu. Nan take wata jibgegiyar kunama ta bayyana. Kunamar wadda girmanta ya kai girman wani matsakaicin tsauni. A jikin kunamar akwai wasu ƙayoyi masu tsinin tsiya, sannan kuma tana da idanuwa guda 8. Idanuwan kunamar guda biyu suna goshinta, guda biyu kuma suna ƙeyarta.
kowane gefe na fuskarta sannan shi ma akwai guda biyu, sannan kunamar tana da manyan ƙari guda biyu. Kowane ƙari da yake jikin wannan kunama ya kai kaurin bishiyar kuka. Bayyanar wannan kunama ke da wuya ta risina a gaban matsafiya Fartisa, tare da faɗin barkanki da warhaka ya ke shugabata. Kunamar ta ce, ya shugabata, me kike da buƙatar a aiwatar miki yanzu nan? Matsafiya Fartisa ta ce mata, ya ke shugabar kunami ta duniya, ina da buƙatar ki bi bayan tawagar dakarun sarki Bilhaz, ki hallakar min da su bani da buƙatar ko guda ɗaya ya rayu a cikinsu. Ban da buƙatar ko wani dakare guda ɗaya ya tsira da rayuwarsa. Nan take wannan kunama ta amsa mata tare da faɗin an gama ya shugabata. Cikin wani ƙanƙanin lokaci kunamar ta soma kumbura, tamkar kumfar teku. Tana ta hawa har sai da ta linka girmanta kusan sau 10. Bayan kunamar nan ta gama kumbura ta girma sai ta ruguje tamkar ginin ƙasa. Kunamar ta rikida inda ta hayyafe zuwa ƙananan kunamu. Cikin wani ƙanƙanin lokaci gurin ya cika tamtsam da ƙananan kunamu wajen kimanin guda 500. Idan ka gansu yuya guda ba su da kyan gani. Sannan kuma suna da fuka-fukai. Cikin wani ƙanƙanin lokaci suka fantsama suka tashi zuwa sararin samaniya. A can kuwa birnin Taliyan biki ya kankama sosai, an yi kaɗe-kaɗe an ci an sha tare da rairaye. Bayan kammala biki 'ya'yan sarakuna da dama sun nuna buƙatar su ga auren Gimbiya Shamlela. Da yawa su sun rikirkice da ganin kyau irin na Gimbiya Shamlela. Waɗansu su ma har zubar da yawo suke yayin kallon Gimbiya Shamlela. Hakika Gimbiya Shamlela na da tsananin kyau gaba da baya. Tana da wani dogon gashi wanda bayanta ne suke ɗawainiya da wannan gashi nata saboda tsabar tsayinsa. A cikin 'ya'yan sarakunan da suka nuna suna son Gimbiya Shamlela har da yariman birnin Taliyan. Yariman birnin Taliyan mai suna Yarima Amusa, sadauki ne sosai na ƙin ƙarawa. Sadauki Amusa kyakkyawa ne, yana da kyau ba laifi. Tun bayan zuwan su Gimbiya Shamlela, Sadauki Amusa yake ta famar shishige mata. Sadauki Amusa ya ci gaba da shishigewa Gimbiya Shamlela tun ba ta kula shi har ta fara alkunya tana sauraron sa. Kasancewar Gimbiya Shamlela tana cikin garinsa ne. Sadauki Amusa na da matuƙar shiga rai, kasancewar yana da kirki sosai sannan kuma yana da faran-faran da mutane. Sun yi matuƙar sabo da su Yarima Bilal da kuma Yarima Mashkur. Kai ka ce tuntuni sun yi sabo kafin faruwar hakan. Gimbiya Shamlela tana zaune tana hutawa sai ga ɗan saƙo, yayin da ya shigo ya durƙusa ya kwashi gaisuwa a gabanta, tare da ci gaba da magana inda yake cewa ranke daɗe. Ɗan saƙo ne daga yariman wannan birni. Sadauki Amusa Yarima ya ce in shaida miki idan har kin sami lokaci yau, yana buƙatar ku fita kilisa domin ku sha iska. Ya ce idan kin yi na'am ki shaida min nima in sanar da shi. Ko da jin wannan saƙo da aka shaidawa Gimbiya Shamlela, nan take ta shiga wani farin ciki marar masaltuwa, wanda ita kanta ta rasa dalilin faruwar hakan. Kai tsaye Gimbiya Shamlela ta miƙe ta nufi tirakar Sarki Jawad, wanda ta tabbatar da cewa a wannan lokaci suna tare da mahaifinta. Shigarta ke da wuya ta riske su suna firarsu irin ta abokai. Gimbiya Shamlela ta rusuna ta kwashi gaisuwa sannan ta nemi izini daga wurin mahaifinta. Ya abbana, ina da buƙatar ka yi min izini in fita kilisar rangadi da yammacin ranar nan, wadda Yarima Amusa ya gayyace ni. Fuskar Sarki Bahayar a sake cikin murmushi ya amsa mata. A je lafiya a dawo lafiya yake ‘yata, da ke da Yarima Amusa ai duk ‘ya'ya ne a gurina, ina yi muku fatan ku dawo lafiya. Gimbiya Shamlela ta yi matuƙar jin daɗi da izinin da mahaifinta ya mata. Ta miƙe ta fita. Fitar Gimbiya Shamlela ke da wuya Sarki Jawad ya dubi Sarki Bahayar, tare da faɗin, ina kyautata zaton yaran nan fa sun haɗa kansu. Sarki Bahayar ya ce gaskiya ni ma ina zaton haka.
domin tunda Shamlela take bata taɓa sakewa da wani ɗa namiji ba kamar yadda ta sake da shi. Lallai Gimbiya Shamlela ta sake da Sadauki Amusa, abin ya matuƙar bani mamaki. Sarki Bahar ya ce to amma idan har hakan ne, hakika zan yi farin ciki. Sarki Jawad ya yi murmushi tare da faɗin kaga shikenan, tona maina. Dukkaninsu suka kwashe da dariya. Yamma tana yi Gimbiya Shamlela ta ɗauki kwalliya mai matsanancin kyau, sanye take da wata doguwar riga, sannan kuma ta ɗauki kambu na zinare ta sanya a saman kanta. Gimbiya Shamlela ta fito bakin fada tare da kuyanginta sai famar kamshi take na turaren almiski. Dokin Gimbiya Shamlela kuwa an gama ƙawata shi da kayan ƙyale-ƙyale da na kwalliya, sanye da zinare a jikin wuyan dokin. Shi ma Sadauki Amusa ya shirya cikin shiga ta alfarma. Tare da su kuwa akwai dakaru kimanin mutum 40 da za su yi masu rakiya. Dukkaninsu suka ɗunguma zuwa bayan gari. Sun yi nisa da gari sosai, suna tafiya cikin nishaɗi da annashuwa, tamkar sun shekara tare. Suna cikin tafiya ne suka ƙaraso bakin wani teku. Tekun wanda yake da yashi a gefensa, yashin fari ne mai haske. Yana ɗauke da sanyi mai ratsa jiki wanda yake mai abin sha'awa. A nan ne suka yada zango suka ɗan huta. Sadauki Amusa ya buƙaci su ci gaba da tafiya domin su yi farauta. Gimbiya Shamlela ta ce masa a'a, ita a nan za ta huta. A rayuwar Gimbiya Shamlela tana buƙatar ta ganta a bakin ruwa tana kallon kifaye. Wasan kifaye da irin tsallen da suke yi a cikin ruwa shine abin da ke birge Gimbiya Shamlela. Sadauki Amusa baya buƙatar ɓata wa Gimbiya Shamlela rai, don haka sai ya barta da dakarun domin su ci gaba da tsaron lafiyarta, shi kuma ya yi gaba. Da zummar idan ya je dawo zai biyo sai su wuce gida gabaki ɗaya. Kamar dama jiransa suke yi ya tafi. Wasu gungun mutane ne kimanin mutum 100 suka kewaye su Gimbiya Shamlela, tare da dukkanin masu tsaron lafiyar Gimbiya Shamlela. Masu tsaron lafiyar Gimbiya Shamlela hakika hankalinsu ya matuƙar tashi sosai. Ganin dama sun riga sun san gungun waɗannan mutane, a yanda suka shahara wajen yi wa mutane ƙwace da kuma yi wa 'yan mata fyaɗe. Waɗannan gungun mutane suna da ƙwarewa wajen sanin makasar mutane. Hakan bai hana dakarun da suke gadin Gimbiya Shamlela zare makamansu ba, da shiryawa cikin shirin kota kwana. Nan take ba da ɓata lokaci ba gungun waɗannan mutane suka auka musu. Sun hausu da suka da matsanancin sara, baka jin komai sai karafkiyar ƙarar ƙarfe da kuma ƙarar mazaje. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata. Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.